Jam'iyyar NNPP ta yi ɓatan dabo a takardar zaben cike gurbi na Kano, yayin da mazauna Kano suka fita zaɓe domin zaɓen mambobi biyu na Majalisar Dokokin Jihar. An yi mamakin rashin ganin sunan jam'iyyar New Nigerian People's Party wato NNPP a takardar zaben. Rahotanni sun nuna cewa ana danganta cire jam'iyyar da rikice-rikicen shari'a da ke addabar shugabancinta, duk da cewa jami'an INEC ba su yi ƙarin haske kai tsaye ba. An gudanar da zaben ne a mazaɓin Kano Municipal da Ungwaggo, inda aka rawaito cewa an samu zaman lafiya a yawancin rumfunan zaɓe, saɓanin wasu zaɓukan baya da suka fuskanci tashin hankali. Jami'an tsaro da na zaɓe sun ce ba a samu manyan matsaloli ba a yayin gudanar da aikin, sai dai halartar masu zaɓe ya yi ƙasa, inda wasu mazauna suka danganta hakan da rashin NNPP a takardar zaben, yayin da wasu suka ce gajiyawar siyasa da rashin sha'awa ne suka rage yawan fitowar jama'a. Mai bawa gwamna shawara kan kafafen sada zumunta, Salisu Yahaya Hotoro, ya yaba da yanayin zaman lafiyar, yana mai danganta shi da manufofin gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano First. A cewarsa, matakan da gwamnatin ta ɗauka sun taimaka wajen tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Rahoton Fine News Nigerian ya bayyana cewa rashin NNPP a takardar zaɓe ya baiwa 'yan takarar APC damar zama manyan 'yan takara a zaben. Ƙoƙarin jin ta bakin Hashimu Dungurawa, shugaban wani ɓangare na jam'iyyar, bai yi nasara ba, yayin da wasu masu zaɓe suka nuna ra'ayoyi mabambanta kan lamarin, duk da jin daɗin su da zaman lafiyar da aka samu. Shin masu saurare menene ra'ayinku game da wannan labarin?